Ne ke ki jinaki. Ke ne na farko ne. Na faɗi mazan gaidawa. Wato ainihin kamfanin kwanishiman aiki. Insha Allah. Wannan shine na ƙarshe. SDK baby. Haka muke yin cafa. SDK Wuka ki du. No battery. Ya dauke. Mene? Ni waka da na wata eh? Wayo Allah. To ainihin cajin kyamara ya ƙare. Haka da harshe baya. Daga gurin ya tashi ya riga ya saving wannan. Wannan kawai. Salatinka wani biyu da abin sonka mai ado na kare sarautarka wanda kai da shi kuka zantawa sai da karima azahara na fatima zan gaidawa Daya to wannan ba ta Wata ba ba ko ɗaya. guda biyu ka kwasha? Guda biyu. Kai suka tafi da guda daya? Guda biyu. Sai zai cika. Akwai mashin nisan To da je ka dauko ɗaya. Aje an zo ai ya samu. akwai mashin. Je ka